yanzu ga yar uwarku nan ta rubuto takarda sau 3 a watan Ramadana, sau 3 mijinta yana zo yana karya mata azumi a dole irin wannan mai amfanin zama da shi? Bai da imani kuma baya tsoron Allah, ya karya azuminsa ya karya nata kuma ya sani ba bai sani ba. Ni a wajena malama, ke ma akwai shedancinki. Ai insha Allah sai mace ta yadda miji ya kusance ta, namiji ya zo ya sadda ita. Ga hanyoyi, ga haƙori kina da shi, ga cizo. Ka zo ka tinkare ni billahi lazimu, in na kama, in na rike maka wani guri na ciza sai makota sun zo sun kwace ka wallahi. Wallahi da ya karya miki azumi gwanda ki gatse shi sosai, ki rike kar ki sake yayi ihu tukunna, in ya fita ba zai sake dawowa da